Sunana Inuwa Salisu Sharda, ni ne CMD ko in ce kwamanda na wannan rinduna ta anti-snatching phone KOSSAP, kuma ta wani bangare ni ne mataimakin gwamna na musamman mai ba shi shawara akan gyaran matasa da abin da suka shuka yau shi za su girba gobe. So wannan kungiya ko wannan rinduna mai girma gwamna ya kirkire ta ne sakamakon a lokacin da yake kokarin neman yakin zabe ta yadda zai sami kokarin yadda zai zo gyara mutanen Kano da matasan Kano. Kusan ba abin da ya ciwo mutanen Kano tuwo a ƙwarya irin yadda matasanmu suka lalace, suke zuwa suna kwace mutane kayan su yi musu raudi, kuma a je har gida ko a tare ka a hanya ko a buge ka a abin hawa a karbi kayanka kuma a yi ma rauni, wata ma ta zo tsautsayi har mutuwa suke. So ya zo da wannan abin ya sa ya tabbatar da cewar kusan abin da kake so ka yi na gyaran gari dole sai kai kokarin yadda zaka gyara matasa tukunka. So ai kamar yadda ka gani a haka ka san ko da a ce a titi za su tsaya su yi aiki, to dole ai suna da buƙatar inda in sun samu mutum za su iya dumping ɗinsa su yi mai tambayoyi su fahimci laifin da ya hamma su kai shi ga hukuma, kuma wata ta gaba ta kokari yadda za ta kai shi a mai hukunci. So dole muna da buƙatar wannan, kuma dama gwamna ya tanadi wannan. Kamar yadda ka sani akwai abubuwan hawa wanda ya tanadar mana wanda za mu yi aiki da su, kuma an tanadi guri wanda za mu yi dumping a gurin, a nan duk wasu aikace aikin mu za mu yi cikin ƙudurar Allah. Kamar yadda kake ganin sauran ma'aikata suna yi, kamar Hizba Board haka da ka gani irin su civil defense da sauransu. So mu ma muna kokarin wannan, kuma gwamna yana ta kokarin yadda zai shi ma yana ware gurin da zai dumping din wanda nan gaba kaɗan za mu fito sosai, za mu fara aiki kamar yadda ka gani a yanzu haka. Ainihin yadda aka ba mu horo mai kyau da kuma yanayin tsare-tsaren da ƙungiyar mu take tafiya, insha Allah muna ganin in Allah yadda kuma ce ma haka ne maganar take. In dai mun fito in Allah yadda duk wani wanda yake ta'ammali ko kuma yake wani abu wanda bai dace ba a Kano, mu in Allah yadda za mu daidaita shi mu da shi kan hanyar da ta kamata. In Allah yadda kamar ta hanyoyi ta yadda hukuma ta tsara mana, yadda doka ta tanadar, insha Allah za mu bi doka yadda ya kamata, mu tabbatar da cewa mun yi treating din mutum yadda doka ta tanada, ba tare da an ci mutuncin wani ko an ci zarafin wani ba, insha Allah. Mu dai da kake gani ga mata nan a cikin mu barkatai, to mata a da kenan, mu yanzu mun zama maza kuma jajirtattu, kuma sabida abin da yasa aka sako mu a wannan kungiya ba wani abu bane, akwai mata a gidaje da suke siyan waya a hannun yara, dole sai da mata za a tafi ai aiki, saboda ba wanda zai iya riko mace a cikin gidanta iya ɗa namiji, dole sai da mu a ciki. Shi yasa wannan jajirtaccen komanda namu izabo mu muka koma maza, don mu yanzu mun tashi daga mata wallahi. Duk inda mace take ko yaro ne wallahi sai mun je mun sa an kamo shi ko mun je mun kamo shi.